Waɗannan alamomi ne za su nuna cewa fa ruwa baya isan jikinka ko kuma in ce baka yawan shan ruwa akai-akai. A bisa bincike da masana suka fuskace kaso 60 na jikin mutum duka ruwa ne, kuma na san kowa ya san wannan. Tabbas na san bidiyon nan ko zai yi maka amfani. Wato fa da ruwa ne kowace halitta take rayuwa. Kuma fa rashin shan isasshen ruwa da kuma shan ruwa akai-akai na kawo matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wanda ga wasu kaɗan daga cikin matsalolin da rashin ruwa yake haifarwa a jikin mutum. Amma da Allah kai shirin na wannan bidiyon domin sauran ƴan uwa su ma su amfana. Rashin ruwa ko kuma shan ruwa akai-akai fa yana haifar da bushewan baki da ma warin baki. Kuma mun tabbatar hakan fa ya alakanta da cewa a duk yayin da ka ji kishiwa ka ji bakinka na bushewa gaba ɗaya baka son ka buɗe baki kai magana. To a wannan lokacin tabbas zaka ga jikinka ko yana buƙatar ruwa. Yin fitsari mai kalo ko kuma idan kai fitsari ka ji ya cika zauri a to tabbas fa ruwa ne baka sha da yawa ba, musamman a lokacin sanyi hakan ya fi kasancewa. To fa da kaga wannan alama ka san cewa jikinka tabbas yana buƙatar ƙarin ruwa, ya kamata ka rinka shan ruwa akai-akai. Da ka ji kanka ya fara ciwo ko kuma kana jin wani jiri, idan ka bincika zaka ga ruwa kake buƙata. Ko da ko baka ci abinci ba, matukan ka sha ruwa zaka iya samun sauƙin wannan ciwon kai. Domin farashin ruwa a jiki na rage shigan oxygen zuwa ƙwaƙwalwa, wanda hakan dole zai sa ƙwaƙwalwanka ya cunkushe kanka ya fara ciwo. To amma fa da ka sha ruwa wannan duka zai warware, iska za ta samu damar shiga zuwa ƙwaƙwalwanka. Bushewar fata, a duk lokacin da jikin mutum fa ya rasa ruwa, zaka ga fatan shi ya bushe kuma tana wani kauri haka da sauransu dai. To tabbas shan ruwa akai-akai da kuma yawan shan ruwa zai sa fatan ka ta soft kuma sannan jikinka yayi kyau. Toshewar ciki, a duk lokacin da ka jikinka ya cunkushe fa zaka ji gaba ɗaya baka jin daɗi, duk abin da ka ci ba zaka ji ya zauna maka a cikin ka. Wato constipation kenan a turanci.